inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Special announcement to my brothers and sisters, Muslims and Christians. COVID-19 is real. Cutar nan ba ƙarya ba ce. Kai ba wasalam wanda alaikum ba komi saboda Allah. Ai ta cikin zuciya kawai mu gaisa. Ba shi magana na a gaisa ba shi. Ai faru ne. Dubu da coronavirus. Kamar ya me coronavirus? Ka ba ka ji halin da ke ciki ba. Ka san ba ni kasar gani. In ba ka san gari ba ka ce ka saurari daka. Exactly haka aka ce wallahi. Sai ka tambayi dan gari a ga maka gari. Ai wani dawo. Kina je China ne. China ne to mu yi mitin da jaki China. Da dai yan fin din za mu yi wani shooting ne da soja dali. An ce wai 2 mil tsakanin ka da mutum ni 100 mil. Kamar ya 100 mil. Inda na ga mun gobe juna da mi wai ba wannan magana mala. Na gani ji na nika ina kamshi kamar Nasir M Nasir amma ka hito daga giri corona ka ce wai ka gaisa da ni. Ya obin na me ya faru ne wai a kasan nan. Duka ga wanda ka sa lake can da wai mutuwarin da ka wuce ke kamar da aka ji mitin ne za a yi wani collaboration za mu yi da yan China jaki can da Jatali nan kuma akwai Ali Nuhu akwai Adam A Zango su zan haddin sa za mu yi wani wasa ne shine muka yi mitin Chineke jina kana botu kita Chineke usisi ma botu ko din wa tarawun so ka ga matsalar sa ni wanga tarawun zo ban ma san me hake ka ce wai ka hito China kuma ni dan ba ni da hankali wai ina ka sai naka aiki dama coronavirus yana da mutane balai na corona ya da ni mutane ina tsoron ta shege ne lokacin da ka daga hannu za ka buga ni sai ngire ni cikin rami na zama gawa kana daga hannu ka hima ka ba ni sai ngire gidanmu yau tun da na dawo daga China ina zo sai naga kowa ya ruga ni hawan katanga ya dina wannan ya yana hawa a to ne a sai na mai ko bini ka wani ya yi shi wani nan kada Allah shirme ni ba wata corona bar da Allah mashi ni ina surun shi wallahi kai ina surun barka da antewa duniya ta ni ne COVID-19 coronavirus kowa yana ji cikin kuna kafta mini maganganu shi ne wallahi ka tsaya na addabi kasashe da yawa kuna shi su wani kwararo ne muka baci wallahi kwararo ne ma corona ba wallahi mai girma gwamna yana muku magana mutawallin mutumin arziki ne to rashin bin maganganun shi yasa tuntuni na so ya shigo in an tayo garin Zamfara state to abin da ya hana ni shigowa ba matakan da bai daukan mai baya daukan matsaro mummuna karatun Qur'ani da sadaka da abubuwa yanzu haka na yi mamakin haduwan ka ko shi zagi ne yasa kura kama zagi na wallahi ba shi yan zagi ne ma ka na bari ai matawalle ai tuntuni na an tayo Lagos da shigewa da zan shigewa daga yau an na so ko na wallahi ba za mu sake ba tsotsi ne wallahi sai na daga yau an buri shi to za ku koma magana shugabanni za mu bi ta wallahi to za mu bi umarnin shugabanni wallahi abun da yake da maka to za an taya wuce amma ku rike amana na yonda ku bi umarni za mu bi wallahi abin da matawalle ce shi hannu za mu yake to ba za ku ganni ba dan gani na matsala ne yan ku wuce ba ta to ba za mu gani ba mu juya haka ne ko a'a ba na so ku ju kalle ni haka kaga ido na idon ka na ru kai ma haka ba zai fi bismillah Assalamu alaikum warahmatullah sunana Rafsan Comedian kamar yadda kuka sani mecece cutar coronavirus coronavirus gaskiya ce kuskure ne mafi muni mutum ya dauka cutar coronavirus wai ba gaskiya bane masanan harkar lafiya ko in ce masanin kiwon lafiya na duniya Dr. Nasiru Sani Gwarzo ya yi magana akan cutar coronavirus ya ce cutar coronavirus gaskiya ce kuma tana fara kama mutum ta hanyar makogaronsa sannan ta kama huhunsa sannan ta baza rassanta cikin jikin dan adam ta yi yaƙi da ƙwayoyin halittarka ta yadda za ta samu galaba saboda haka sai mu kiyaye a shugaba gwamnan mu mai kishin mu ya ba da shawarwari akan hanyoyin da za mu bi domin magance ko kuma nesanta kanmu daga wannan annoba mai suna cutar coronavirus Dr. Bello Matawalle ya yi ƙoƙarin kawo mana ababe na shawarwari da magunguna cikin sauri fatan Allah ya saka masa da alheri mu kuma jama'a Allah ya ba mu ikon bin waɗannan shawarwari da ya ba mu da kuma masana harkar lafiya waɗanne hanyoyi ne kuma za mu bi domin magaman tsira daga wannan bala'i na cutar coronavirus hanyoyin su ne an tabbatar cewa a guji shiga cunkoson jama'a a dinga wanke hannuwa
sannan kuma idan ma za ka yi magana tsakaninka da mutum to a samu intabal na taku 5 tsakanin kai da shi na kafa ba kyama ba ce kada mutum ya ga kamar ko ana kyamar shi ko wani abu a wannan wani al'amari ne wanda ya zo muna na duniya ne ba garin mu ɗaya ba Zamfara state kadai ba a Najeriya kadai ba kowace ƙasa wannan annoba ta addabi kowa abu da dai muke fata Allah ya ba mu ikon bin shawarwarin shugabanni shawarwari ne wanda idan mun bi su ba wai muna nufin a mun tsira daga wannan cuta ba tabbas dai idan ka kiyaye Allah zai kiyaye ka fatan mutane za su bi waɗannan shawarwari na mai girma gwamna daga naku Rapson comedian nagode mobilai ya Allah mun tuba Allah tsare mu ka tsare mu da ciwon corona Allah raba mu ka raba mu da ciwon corona. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka kada ku manta ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa haka zalika ku san baɗa mana like ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan.